matar amininka kuma kawar matarka da kake son ka aura. Wallahi al-qudrat ba za ta taba sabuwa ba. Ki iya bakinki. Kut! They were long-time friends. They shared each other's secrets. Abokina ne tun muna ƙanana, tare muka taso da shi. And were ready to sacrifice for one another. Ni fa businessman ne, ina shiga jama'a daban-daban. Kuma yanzu mutane ba komai suke kallo ba, me kasa kuma a me ka zo. GMA Production presents Abokina. Kuɗi da na ajiye a cikin jakar nan, na ke sauya muku waje. Kana nufin ka ce ni barauniya ce? Abokina. Hell broke loose when one divorces his wife and the other decides to marry her. The cord became broken. Friends become enemies. Abokina. Sunanka amini, unace sunanka abokina. Zama na amana ba haka yake ba in za ka yi nazari. Ka ɗauna amini, ni kwana ɗauke ka abokina. Zama na amana zan gyara hakan shi ne alkawari. Abokina. An AS Mai movie starring Aliyu, Fati Ladan, Aisha Ali, Balaraba Jaji, Fati Musa, Binta Kofar Soro, Nura MC, and above all, Alhassan Kwalli as he makes his return to the screen. In ba dan kai ba da tun na saki yarinyar nan. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafifici a cikin ku shine wanda yake kyautatawa iyalansa. Abokina. Produced by Abdul Aziz Al-Sabor. Story and screenplay by Nasir Gwamnati and directed by Al-Gunzak. Komai rintsi sai na aure ki. Ni bukatata Buhari ya rabu da matata. Me yasa ka dage akan lallai sai ka mayar da babban aminin ka ya zama babban makiyinka? Kitan daga mata. Ki har kin isa ki hana ni abin da Allah ya halatta. Wace ce ki? Abokina. Watch it to witness how a bond could be broken for selfish reasons. Na ci amanar ki. Na rusa abin da kike shekara da shekaru kina ginawa. Dan haka ya zama dole in je in fuskanci shari'a. Kuma a yi hukuncin da ya dace. Za mu haɗa da 'yan sanda. Amma ga zan ga ta yanda zaki. Ki nasara kai. A group of people are willing to outdo each other, all for the sake of worldly gains. Ba ni da wani babban maki da ya wuce kai da kake gabana yanzu. Hakika kana da maki. Ka faɗa min waye ya turo ka, ka mun tsiye. Dan Allah ku rufa min asiri. A tycoon with an ugly past, a wife having a secret lover. Relax. Madam, ke dai matsiyaciya ce. Mutuniyar banza mutuniyar kazamiya abin kyama. Ta kusan lalacewa, dan nan gaba hauka ma za ta. Kai salama da talauci. Faded Productions presents the Prince of Present Time, Adam Izango, the scintillating Rahama Hassan, the versatile Jamila Umar, and spontaneous Sadiq Ahmad, with Ali Rabiu Ali, Danjuma Salisu, and Fati Washa. Habib. So a cikin barbi ko domin da warki ta hane ci a rayuwa. Ita zuciya duk mai kyauta ta mata dole ta so shi. Dare da babu laifi inda sa ka zo miji. Wai zan gani haka gaske ne ko kwadai mafarki nake. Wannan cin amanar ne masa shi kamar ya.
Habib, a Yusra and Raisa Abamiko movie. Sara kawai kike bakin gatarin ki ba kya dubi, rufa min asiri taimake na a rayuwata. Habib, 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 ban san abin da yake damuna ba. Ni kaina na san na zama wani iri. Na zama wani irin mutum wanda yake ba shi control. A ce ya aikata abu ba tare da ya tambayi dalili. Ni kuma kawai sai dai in ji na aikata. Yau shine karshen zaman da zan yi da kai. Ba zan iya ɓata lokaci na ina zama da mace amana irin ka. Produced by Abba Miko Yakasai, co-producer Yusuf Bello Dan Undalo, story and screenplay by Abdul Karim Papalaji, and directed by Falalu Edorei. Why Habib? Ƙarya kake mayaudari. To ka sani wallahi kar nake kallon ka. Ko ka ki ko ka so sai mun yi aure da kai. Wannan kadai ya isa dalilin da zai saka kai. Ba zan farki ba, mutuniya banza, barin irin ku a duniya. Ganganci ne. Stay glued as the game is about to begin. Habib, coming soon.
Ba wani ba. Hai. Hai. Kere ne. Kaga kwanta da hankalinka. Gashi kai ba. Dan naga abin kamar akwai son kai a ciki. To waye san ka? Ke ce mana kin ba wa 'ya'yanki mata. Ai gwara ni na ba wa mata, na ba wa maza. Kai kuma fa da ka ba wa maza kadai. To shikenan, ni ma bari ba su duka, ko? Fati, yanzu ke kina ganin rayuwar da kika ɗauko kanki ta dace da ke kenan? Wa me yasa kake zargi na ne? Yawon gantali bai kamace ki ba idan ba ki so a dinga zargin ki. Ko kina so ki zubo da 'ya'yan mutunci? Wannan ba maganar mutane da 'ya'yanmu bane. Kawai kai dai kishi ne yake damun ka. To laifi ne idan an yi kishin naki? Kuskure ne in an yi haka? Baka da ikon yin kishi a kaina. Me haƙƙi a kaina shi yake da ikon yin kishi da ni. Ko da yake ba magana da ya kamata mu yi anan bane. Kamata ya mu shiga cikin mu gargare ta. Ki same ni a ɗaki na. Ba zan iya zuwa ɗakin ka da daddaren nan ba. Me yasa? Saboda gudun zargi. Wa zai zargi mu? Ko 'ya'yanmu za su iya zargin mu, ko da ba za su iya furtawa ba. Tashi yaran nan su je ɗakin su kwanta su. To. Amma dai ka san cewa bai dace ka shigo ɗaki na a wannan lokacin ba ko? Saboda kai kake min gurin kare mutunci. Yanzu kana nema ka zubar min da mutuncin mu a har idan ƴaƴanmu. Ke bi ga abin da kika yi ba? Saboda na shigo cikin ɗakin ki shine kika damu da mutuncin mu. Me yasa kika je kika raba da ni? Ni da yanzu bana neman wata magana yanzu. Bana son a ja wata magana yanzu. A batta kawai. Ina kika je? Ina kike zuwa? Wannan doguwar magana ce. Ba zai yi mu yi ta a yanzu ba. Sai dai da safan Allah ya wayi garin shi lafiya. Shikenan. Sai da safe. About firing breakfast. Ayya. Yau ba zan yi breakfast da kuwa. Abba me yasa? Wani abokina yana jira na zan je same shi a office. Amma ka san cewa muna da magana ko? Amma me ya faru? Ba komai. Jiya da dare naga Abba ya shiga ɗakin mami. Tun jiya? Jiya. Ni ma naga ta je ɗakinsa.
kuma zan iya tuna abin da ya biyo baya. Kaga kenan dole mu kawo ƙarshen abin da yake faruwa yau. Me zaki? Menene? Menene? Yanzu mama abin da kuke yi ke da abba kun kyauta mana kenan? Me muka yi? Kun saba alƙawarin da ke tsakaninmu. Ke Nafisa, mu fa muka haife ku a cikin mu. Dan haka baki da wani karfin ikon tuhumar mu. Mu muka haife ki baki kika haife mu ba. To amma mami, ai mutuncin ku shine namu ne da ƴan uwana gabaki daya. Kuma sannan duk abin da kuka aikata sai ya shafi asalin mu. Kin ga kenan mu ma muna da haƙƙi akan ku. Bace min da. Bata min da gani na ce. Da bakin cikin ki zan ji ko da bakin cikin da mahaifinku ya jefa ni a ciki. dawo daga nan ki zo. Abin da kika sanar da ni game da mahaifiyarki a waya, ji kika yi ko fahimta kika yi ko labari aka baki? Ba labari aka ban ba, ba kuma fahimta na yi ba. Abu ne wanda yake faruwa akan idona kuma yake ci gaba da faruwa kullum a cikin gidan nan namu. Okay. Ki zo yanzu, ina son ganin ki. Kana ina? Kai kokarin zuwa, ina neman ka. Zo da su. Alhaji, ya abincin? Ba mai da abincin ba. Yau ba na jin sha'awancin komai. Alaikum assalam. Baba ina yini? Ga dokta nan, ki bi shi ya auna mini ki. Dokta. An ke daɗe. Ka je ka wana ta a gani ko tana da ciki.
Yes sir. Ki tashi ki bishi. Sanya aka yi Alhaji ba bai fahimci halin da nake ciki ba, ban kuma san irin matakin da zai dauka ba. Kuma abin da zai bani mamaki shine wai ya ce in je a yi min gwajin haihuwa, kuma ni ce na je na faɗa masa halin da kuke ciki. What? Me yasa? Saboda tsirar da mu daga cikin halin da muke kokarin tsintan kanmu a ciki, wanda kuke neman jefa mu a ciki. Kin kuwa san halin da kika jefa mu a ciki sakamakon gaya wa Alhaji Baba? Yarinyar banza, yarinyar wofi? Na lura cewa ke ma kina nema ki dauko halin taurin kai irin na yaya ki Hafsa. Ba halin yaya ta take nema ta kwaikwaya ba. Halin ki na taurin kai take nema ta gado. Ba na son magana banza. Ni za ki kalla? Ki gaya wa magana a bayyana jama'a? Abin naki ya ishe. Haba abba, haba mun, bai kamata a ce kuna irin wannan abun ba a tsakaninku. Idan har kuna wannan a gabanmu, me kuke tsammanin za mu yi a gaba? Dan Allah ku sanya zuciyarku da ruwan sanyi, ku daina irin wannan dan Allah. Kin ga illar rashin shawara da abokan zama ko? Wallahi ba ni da masaniya cewa yarinyar nan za ta kai maganar nan gaban mahaifina. Kin yi kuskure lokacin da kika ki sauraro na. Kin yi kuskure lokacin da yarki ta zo da damuwarta. Ita ma kika ki sauraron ta. Kika yi ko'o. Raina ne yake kuna saboda zargin da kai mu. Har yanzu zuciyata tana min zafi idan na tuna. Amma ai Fati, bai kamata a ce wannan zai hana mu zama mu tattauna ba. Karfa ki manta, tun farko matsalan nan akan mu ta samu asali. Ya kamata kuma mu fuskance ta, mu shawo kanta lokaci guda. Ko da yake na san cewa yanzu ba ni da iko ko kuma haƙƙi akan ki. Amma in kika tsaya, kika yi tunani za ki ga cewa soyayya da zaman amana ne suka samu ka kasance har zuwa wannan lokacin. Amma in ba haka ba, kin taba ganin inda rayuwar Bahaushe ta kasance irin tamu? Ya kamata ki mun uzuri lokacin da na zarge ki, sannan ki mun bayani, la'alla zuciyata za ta samu sauki. Kuma lokacin da yarki ta zo da wannan maganar, sai ki tsaya ki saurare ta, amma ba wai ki ko da ita ki biris ki nuna ma ki abin bai dame ki ba. Ki hau dokin zuciya. Kai hakuri, na yi kuskure. Ai ki dama haka kike. So tari sai ki yanke hukunci cikin fushi. Daga baya ki dawo kina nadamar abin da kika yi. Yanzu babban matsalar mu ita ce mahaifinki. To menene mafita yanzu? Sai mu zauna zaman jiran tsammani. Amma ina so in gargaɗe ki da wani abu da kar ki daddara ki mishi ƙarya. Idan ya tambaye ki gaya mishi gaskiya, domin idan kika yi mishi ƙarya shikenan kin toshe duk wata hanya da zan bi mu warware matsalar nan tamu. Gobe idan kin koma gurin shi, in har ya tambaya ki gaya mishi duk abin da ya faru tun daga farko kafin ya samu sakamakon binciken likita.
likita me sakamakon binciken ka ya nuna? Alhaji, na yi mata gwaje-gwaje har kala biyu, domin ta tabbatar min da cewa ta yi fama da hararwa a 'yan kwanakin baya. Don haka na ɗau samfurin fitsarinta, sannan na ɗau samfurin jininta, domin ko ba a samu wani abu a cikin fitsarinta ba, za a iya gano wani abu a cikin jininta, musamman ma saboda ta yi amai. Kuma Allah na zuwa likita. Dole an tambaye ka. Ka san dalilin da yake sa masu jarabawa yawancin suke faduwa? Ban sani ba. To da yawansu tambayan da ake musu ba shi suke ba da amsa ba. Kamar yadda kai mun yanzu. Ni fa tambayin ka ne kawai. Me sakamakon binciken mu ya nuna? Kana kawo na hanyoyin da ka bi ka samo wannan sakamakon. Ba shi ne tambaye ka ba. Ka fa sanni don mun daɗe da kai. Ni mutum ne mai san duk wani abubuwan da za a yi a tafi kawai a miƙe, kada a yi kwane-kwane. Haka nake so. Gaya mun ƙarshen zance yaya sakamako yake. Shi ne tambaye ka. To Alhaji, Allah ya wuce zuciyarka. Sakamakon binciken da na yi na fitsari ya tabbatar da cewa ba ta da juna biyu. Amma sai dai sakamakon binciken jini ya nuna cewa tana dauke da ƙwayoyin cutar binciken jininta da na aiwatar ya nuna cewa tana dauke da ƙwayoyin cutar zazzabin cizon sauro. Dokta, mun gode. Za ka iya tafiya. Duk a cikin matana, ban so wata a ruwan raina kamar mahaifiyarki ba. Ita ce farin ganina, nutsuwata, kwanciyar hankalin zuciyata. Dalilin sanda nake wa mahaifiyarki ne har kishiyoyinta suka gane fifikonta a kansu, suka haɗe mata kai, suka dinga nuna mata mummunan kishi. Alhaji, amma fa ya kamata ka san cewar yadda muke matanka haka Hafsat take matarka. Haka ne. To me yasa ka fifita ta akan mu? Ni a gani na ban fifita ta akan ku ba, saboda ba abin da na rige ku a hakin ku. Amma duk shekara kake ɗaukar ta kuke tafiya aikin haji? Aikin haji? Kowa idan kuna so ai sai a kai ku, duk shekara ma sai kai ku. Shikenan, yanzu wato mu mun riga mun zama tsofaffin yayi kenan. Kai baka san abin da ya dace ba har sai mun roƙe ka ko? Ai matar mutum ba ta zama tsohon yayi daga gare shi, sai dai kawai a kasa gane hakan da gangan, saboda shi rai dangin goro yana da bukatan ban iska. Yale shi kawai, ai lokaci ne, zo mu tafi.
Na kika so daga me yasa miki? Tunaninka nake. Wallahi har a cikin raina bana jin daɗin abin da kake musu. Ba aikin hajji kaɗai ba. Duk ƙasar da zaka je sai ka je da ni. Shin su ba matanka ba ne? Me yasa kake fifita ni akan su? Alhaji, mu fa duk matanka ne na sunna. Ni ma ba sani ba. Ni dai haka kawai nake ji a raina. Na shawa kaina wannan tambayar, amma na kasa samu kwakwaran amsa. Bale in ba kaina. Sai dai kurum har kullum ki rinka tunawa da cewa su waɗannan an mun auren ladan noma ne da su a gida. Ke kuwa ni ne na yi moki da kaina bayan na girma na yi hankali daga ke ce kika dace da ni. To in ko haka ne ta yaya zan kwatanta ki da su? Amma ka san cewa fitar da su da kake yi a fili babban hadari ne a gare ni da kuma abin da zan haifa a nan gaba. Hakika ni na ganin ina yin adalci a kansu, saboda kuwa sai na ji ba na iya zama da kowace ɗin mace in ba ke ba. Hafsatu, ban so in furta miki wannan magana da ke cikin baki na ba, amma ya ne ya nuna tilas in furta din ki sani. Kin ga wannan mata nawa? Na tabbata ba suna zaune da ni bane tsakani da Allah, suna zaune da ni ne saboda abin da ke hannuna. A kullun tseren da suke yi suna tsere ne akan dukiyata, ba sa duba na sai dai kansu da 'ya'yansu. Karfa ki manta in ya faɗan adam ne wanda aka halarci zuciyarsa da tsoka ba da ƙashi ba. Kin kusan cewa zuciya ta kasance mai san abin da zai faranta mata, mai kuma kin abin da zai munana mata rai. To Hasatu, in haka ne ni me laifi na ne? Shi wanda ya damu da ita a cikin gidan ya zo ya taimaka. Ku taimake ni dan Allah. Nakuda take yi fa Hajiya. Nakuda take yi. Ko kin san idan kika taba ta wani abu ya biyo baya, ke za a lakabawa? Na shiga uku. Shi wanda ya damu da ita a cikin gidan ya zo ya taimaka mata. Na shiga uku. Ku kira mu Alhaji ta waya. Assalamu alaikum. Salam. Alhaji ya an samu nasarar ceto rayuwar yaron. To alhamdulillah. To ya labarin uwar? Ita ma tana numfashi sama sama sai dai. Wai baki izinin yi masa bayani haka? Ya hakuri yalla. Alhaji abinda za a yi. Na'am. Ka dauki jaririyar nan ka je kai mata hudu. In je jaririya mata hudu ba, ya labarin uwar yarinyar? Wannan wata magana cuci zabi a hankali. Kai hakuri. Yanzu kaga illar abin da nake faɗa maka na rashin ɓoye bambanta ni a cikin matanka ko? Bani da iko, wallahi bani da ikon zuciyata a haka. Da ina da iko sai na aikata haka, saboda linzamin abu ba a hannuna yake ba. Da na san da yadda zan yi, wallahi da sai in daidaita ku. Da ina da iko zuciyarka
da na hana ta bayyana soyayyarka a gare ni. Shin haka manzon tsira yi? Su da kake ƙi sun tsira, ni da kake so na wahala. Da baka fifita ni ba, hakika za su taimake ni lokacin da nake buƙatar taimako a wurinsu. Ai shi ne shiru kawai ba ruwanki. Wallahi inda koma gida gaba ɗaya sai na sake su. Na koma zan sake su duka. A'a, don Allah kar ka sake su. Ka yafe musu. Ni ma duk abin da suka min na yafe musu. Ba zai yiwu ba. Ai na tabbatar cewa in ke ce duk rashin jituwa ku da ke da su wallahi ba za yadda suka mai ke ba za ki musu haka nan ba. Na roƙe ka wani abu guda ɗaya? Kamar me? Amma fa kake roƙe ni cewa din in musu ahuwa. Ai dama ana roƙon mutum ne akan abin da yake tunani ba zai yiwu ba. Don haka ko da mutuwa na yi, ina roƙonka don girman Allah kar ka sake su. Ka koyar da su darasin ta hanyar yin afuwa. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Alhaji likita ya gama shiryawa za a zo a ɗauke ta za a yi mata aiki. Yanzu ne? Eh. Labar lafiya. Sa'a sa'a. Kada ka manta da nasihata. Tun lokacin da aka shiga da mahaifiyarki ɗakin tiyata, ni a cikin zuciyarna na ji cewa ba za ta dawo gare ni ba. To hakan kuwa faru don ta rasu ne a hannun likitoci lokacin da ake mata tiyata bayan haihuwarki. Bayan rasuwarta, dukkan soyayyen da nake nuna mata sai ta dawo a kanki. Duk da tarin dukiyar da nake da shi, ban ɗauko mai renon yara don a yi renonki ba, kuma ban ba mata na cewa su renonki ba. Kin ga da wannan hannun da shi na shayar da ki. A gadon bayana nan da renonki. Da cinyoyina da ƙirjina su ne makwancinki. Da kika fara tasowa kuwa ni nake miki kitso da hannuna.
wanka ni nake miki da kaina. Lokacin da ta makaranta ni nake shirya ki, nake sa miki kaya a ciki. Lokacin da kika girma kika zama shi kake budurwa, na so ki karatu kamar yadda yahuran ƴaƴana suka yi mai zurfi, to amma saboda san da nake miki na amince miki kika zaɓo wani wanda ya aure ki, wanda bai kwanta mana a rai ba. Ke wannan shine yaron da ke neman ki da aure? Kai dan waye a nan garin? Abba ni ba dan kowa bane, amma kuma dan kai, tunda ina neman auren yar Fati. Kai yaro, kaga Fati, da na so ta karatu mai zurfi har zuwa jami'a kamar yadda shauran ya'ya na suka yi, yan uwanta da kuma shauran yara ‘ya'yan manya masu ƙarfi a garin nan. To amma ina gashi na fahimci cewa ka biki zuciyar yarinyar nan, amma akwai wani magana guda ɗaya da zan maka. Idan na baka ita akwai sharaɗi ɗaya, za ka yi da wannan yarinyar ta yi karatu, ta ci gaba da karatunta har zuwa jami'a. Abba na amince. Ka amince. Kin san cewar hankali na bai kwanta da mijin nan naki ba, amma haka na haƙura, domin guri na kowane lokaci in dinka ganin farin cikinki. Ni ne na nema masa aiki domin ya dace da irin mijin da nake miki fata, don ku zauna a irin gidan wanda nake miki fata. Fatima, ni ne na baki jari da mijinki ya rasa aikin yi, domin ku ci gaba da rayuwa irin wanda nake muku fata. Fatima, ni nake rataye da ku a wuyana a duk lokacin da wata matsala ta taso muku take nema ta durƙusar da ku. Ban san me ya gaya miki ba, wanda kuka janye maganar batun karatun. Amarya kenan. Fatima, ni kika aura ba dukiya ba, sannan kuma ni ya kamata ki wa biyayya yanda addini ya wajabta. Hankalina ba zai kwanta ba idan na bar mace kyakkyawa kamar ki tana zuwa jami'a tana gogayya da wasu maza. Haba sai ka ci wata ƴaggwal. Aikin wuce haka a gare ni. To yanzu me kake bukata? So nake yi ki zauna a gida ke kadai a matsayin ki ta mata a gare ni. Sannan ni kuma na miki alƙawari zan baki kulawa yanda addinin musulunci ya shar'anta. Amma baka tunanin Abba? Ina tunanin Abba, amma na san cewa irin san da Abba yake miki ba zai hana mu cimma burinmu ba. Amma sai dai abu daya,
kada ki nuna mai cewa ni ne ba na so ki ci gaba da karatu. Ban yadda ba. Na ce da ke ban yadda ba. Me ya dalilin ki da ki zo ki ga mana wannan magana? Ina so ne kawai in zauna a ɗaki na samu ladan sunna. Ƙarya kike yi munafuka. Ƙarya kike yi. Cinki ne ya gaya miki wannan magana ko ka kitsa da shi sannan kika zo kika gaya mu. Na shi bane. Ra'ayin kaina ne. Na Allah baba ka bani in na samu lokaci zan koma makaranta. Shi da kuke yin kuka? Kin fa na fasan ga hawaye na safa idiki. Duk da cewa baki kawo min kokwaran dalilin ki ba da kin ci gaba da karatu mai zurfi. To amma hakan dai na kyale ki. Dan saboda in faranta maki rai. Duk da irin soyayyen da na nuna maki. Amma na yi mamakin ki. Na kuma girgiza matuƙa. Da har kika iya yanke hukunci mai girma ba tare da kin sanar da ni ba. Kati, wadda nake wa laƙani da tawa, na yi mamakin wanda har mijinki zai sake ki, saki 1, 2, 3 ba tare da kin sanar da ni ba Fati. Mahaifin da ya nuna miki ƙauna ƙwarai fiye da dukkan kowane mahaluki. Fati kenan. To idan da ki rufe asirinsa a matsayinsa na mijinki, to a yanzu a matsayinsa nawa kenan za ki rufe? Kai hakuri baba ne. Ta ki miki bayar da haƙurinki ba shi da wani alfanu kamar yadda ci gaba da nuna miki ƙauna ba shi da ma'ana. Ba zan aibata ki da bakina ba. Amma ki sani daga yau na yanta zuciyata daga yi miki bauta. Fati, daga yau za ki kasance daidai da kowane ɗana da ke gidan nan. Kar ki ƙara shigowa ɓangare na, ballantana hakita ko ɗakina daga yau. Kar ki ci gaba da kuka a nan, don ba zai baki amfani ba, don ba wani mai tausayin ki a nan. Sai ki tashi ki koma can gidanki ki zubar da hawayenki a ban wanda zuciyarki yake so. Alhaji, ina neman afuwarka. Kai mun uzuri. Ka dubi irin soyayya da take tsakanin mata da miji. Na shaku da mijina da 'ya'yana. Amma na san cewa kai ne alfarmata a rayuwa. To yaya aka yi har ya sake ki ba tare da kin sanar da ni ba? Shin menene ya faru wanda har zai sa ni da gamsu da roƙonki? Yadda labarin ya samo asali shi ne. Abba, ka yi wa umma magana ta daina takura ma Aminu. Aminu, wani Aminu kenan? Wannan na makarantar namu. Awo, yaran da ke zo gunki? Shi. To shi kenan zan mata magana, amma idan na fuskanci cewa ta fi ki gaskiya ba zan goyi bayan ki ba. Kin ji ko? Menene dalilin da ya sa bakin so yaran nan Aminu ya aure Hafsa? Ina da dalili. Kina da wani kwakwaran dalili? Kwarai da gaske. Kaga dai
yadda Ibrahim yake son Hafsa. Kuma Ibrahim ɗan uwan mahaifiyata ne. Zai iya zama abin ƙananan maganganu a cikin mata in har bai aure ta ba. Kaga irin yadda matan mahaifina suke nuna min tsana da ƙiyayya duk akan mahaifiyata, duk da cewa ba ta duniya. Mahaifina zai yi farin ciki idan har ‘yata ta auri Ibrahim, tunda ɗan uwan mahaifiyata ne, saboda ƙaunar da yake wa mahaifiyata. Haka ne. Abba ina kwana? Lafiya lau Hafsa. Karatu ake ne? Eh, ka san mun fara jarabawa. Haka ne ba. Menene Abba? Hafsatu, kin san cewa ni da mahaifiyarki auren soyayya muka yi? Na sani. Ya aka kika sani? Kawai na ga yanayin yadda kuke tafiyar da rayuwarku ne. Amma kuma wani abin mamaki shine lokacin da na fara ganinta da na yi mata magana sai ta ki amincewa da ni. Ta nuna ma gaba ɗaya ba ta so na. Allah Abba, haba dai. Ƙwarai, haka kai. Amma kuma yanzu duk wanda ya kalle ni da ita sai ya yi tunanin cewa dama tun farko muna matuƙar son juna. Haka ne. Amma Abba me yasa kake min waɗannan bayanan yanzu? Dalilin da yasa nake miki wannan bayanin ba komai bane illa kamar ke yanzu yadda kika nuna ba kya son Ibrahim, Aminu kike so, amma kuma mahaifiyarki ta nuna cewa ita Ibrahim din take so. Me zai hana ki amince da shi Ibrahim din? Kin ga ke ma a hankali zaki fara san shi kamar yadda mommy take so na yanzu, ko? Kin ga kada ki damu Hafsa. Nan gaba zaki gane abin da nake nufi. Yanzu Abba kana nufin kai ma kana goyon bayan mami kenan? A'a, ko kaɗan ba goyon bayan ta nake ba. Ina dai goyon bayan abin da ya dace ne. Hafsa, shin Ibrahim yana da wani aibu ne haka a tare da shi? Ibrahim yana da babban aibu Abba. Menene aibinsa? Aibinsa shine ba na son sa. Kuma ba zan taɓa son sa ba har duniya ta naɗe wallahi. Hafsa, me yasa kike da san kin bin umarni? Amma dai kin san cewa ke zaki bin ba mu zan bi ki ba ko? Ka ga irin abin da nake faɗa maka game da halin Hafsa ko? Yanzu menene mafita? Mafita shine mu fi ƙarfinta. Mu tsai da lokacin aurensu da Ibrahim akan lokaci. Shine kadai mafita. Kin sa abin da so gani. Nan da 'yan kwanaki za mu karɓi kuɗin auren Ibrahim. Kuma ba na so in cikin ce don ba za mu tashi wannan hukuncin da muka yanke ba. Ni ba na son shi. Ba mu muna son shi. Abba dan Allah kai bincike akan Aminu. In ka samu wani aibu nasa da zai hana min aurensa, na yi alƙawarin janye soyayya ta. Zan auri duk wanda kuka ce. Shikenan, jeki. Me yasa ka sassauta mata haka? Ba sassauta mata ne ba. Amma dai ni ma na goyi bayan yin bincike akan shi saboda mu san da wa muke yi. Na ci amanar ki. Na rusa abin da kike shekara da shekaru kina ginawa. Dan haka ya zama dole in je in fuskanci shari'a.
kuma ai mun hukuncin da ya dace. Za mu haɗa da 'yan sanda. Amma ga zan ga ta yanda zaki ki nasara kai. A group of people are willing to outdo each other, all for the sake of worldly gains. Ba ni da wani babban maki da ya wuce kai da kake gabana yanzu. Hakika kana da maki. Ka faɗa min waye ya turo ka, ka mun tsiye. Dan Allah ku rufa min asiri. A tycoon with an ugly past, a wife having a secret lover. Relax. Madam, ke dai matsiyaciya ce. Mutuniyar banza mutuniyar kazamiya abin kyama. Ta kusan lalacewa, dan nan gaba hauka ma za ta. Kai salama da talauci. Faded Productions presents the Prince of Present Time, Adam Izango, the scintillating Rahama Hassan, the versatile Jamila Umar, and spontaneous Sadiq Ahmad, with Ali Rabiu Ali, Danjuma Salisu, and Fati Washa. Habib. So a cikin birni ko domin da warki ta hane ci a rayuwa. Ita zuciya duk mai kyau ta tsara mata dole ta so shi. Dare da babu laifi inda sa ka zama miji. Mai san gani haka gaske ne ko kwade mafarki nake. Wannan cin amanar ne masa shi kamar ya. Habib, a Yusra and Raisa Abamiko movie. Sara kawai kike bakin gatarin ki ba kya dubi, rufa min asiri taimake na a rayuwata. Habib. Ban san abin da yake damuna ba. Ni kaina na san na zama wani iri. Na zama wani irin mutum wanda yake ba shi control. A ce ya aikata abu ba tare da ya tambayi dalili. Ni kuma kawai sai dai in ji na aikata. Yau shine ƙarshen zaman da zan yi da kai. Ba zan iya ɓata lokaci na ina zama da mace amana irin ka. Produced by Abba Miko Yakasai, co-producer Yusuf Bello Dan Undalo, story and screenplay by Abdul Karim Papalaji, and directed by Falalu Edorei. Why Habib? Ƙarya kake mayaudari. To ka sani wallahi kar nake kallon ko ka ki ko ka so sai mun yi aure da kai. Wannan kadai ya isa dalilin da zai saka kai. Ba zan farki ba, mutuniyar banza, barin irin ku a duniya. Ganganci ne. Stay glued as the game is about to begin. Habib coming soon. Allah taimake bawanka kar ka bar bawanka ya lalace. Wariyar tafiya cikin kallon barkwancin masu fitarwa. Tulu mai ruwa da sanyin ajiyewa. A nan aka yi ta gudanar da harbin danko don yakin juriyar tashi. Shin yaya yanayin nasa iki? Ku kalli shirin da ke fita. Ya jama'a ku daina wushi da zuwan bako. Bako dan tafiya bako ko da ya kwana gida zaya. Mai sana'a entertainment. Girgizas da sabon zuwa. Ai sai zubar wani daban da sunan maroƙan zamani. Sabon shiri. Ina ya nufa da zuwa me sakonsa? Bari in gaya ma in mutum tinkahonsa kuɗi an gama yin masu kuɗi a baya tunda aka yi adana ka toge
akai dan musu didi, akai bangashe batar, akai bani ubaitu, ga gulubul kidmani. Kai, ku fita mana gida. Ai abin arziki ake gado, ba abin tsiya ba. Gadon roko gado ne? Ai gadon roko ba gado bane da har mutum zai tinkawo da shi. Kai rabu da su sada. Maroki ai shi yake da kuɗi sai dai yake nunawa. Kawai sai dai yi magana a bayi kuɗi. Bai san mu bai yawa ba. Mazo albashirin ka sani na guda wani aka wa barka sani na guda ina sallafa zanka sani na guda da dai ba na shaka sani na guda a wanke na abaka na bakunci gidanka miji na ka zama ki yarje miya aure fasari na guda marokan zamani. Miya ta gyaru. Ya ban naira 100. Ya ba mu naira 100 dai. Ya ban naira 100. Ya ba mu naira 100 dai. Kar ku yi min lalata. Kar ku yi mana lalata. Marokan zamani masu harka rufaffiya meye a ciki ne? Ina so nuna musu cewa su rashin mutuncin nasu na wasa ne. An tsaro shi da tsarin sako masu ban sha'awar waɗansu sansani. Kaga babba. Kaga babba. Dan babba. Dan babba. Da waɗansu masu tarin yawa idan kallon kun yi shi da tsari. Kansilan banza kan Allah ya daba zai ci ba. Sunan shi marokan zamani. Shiryawa Adam A. Zango, ɗaukar nauyin shirin Musa Mai Sana'a, umarnin shirin Awwal D. ya kasa. Marokan zamani. Bar aziri gaba dai kullum gaba dai marokan zamani babban da magajin baba abin da kake mane daidai zauna dutse zauna bari in ga uban da ya karo ga mai kaushi ga kawa ko ba ki ba da kyauta ba da ake dama amma karo mai da mara kai kwanan gidanta bala'i ne da na kwana a dakin ta gara na kwana ga 'yan sanda amma fa da sahiya a hiddani marokan zamani. Wallahi Allah babu wanda zai taba min mahaifiyata ya kwana lafiya. Allah ya isa ban yafe ba. Haba umma, ya mutane su rika mana irin wannan rashin mutunci. Marokan zamani. Matar amininka kuma kawar matarka da kake son ka aura. Wallahi al-qudrat ba za ta taba sabuwa ba. Ki iya bakinki. Cut! They were long-time friends. They shared each other's secrets. Abokina ne tun muna ƙanana, tare muka taso da shi. And were ready to sacrifice for one another. Ni fa businessman ne, ina shiga jama'a daban-daban. Kuma yanzu mutane ba komai suke kallo ba, me kasa kuma a me kazo. TNA Production presents Abokina. Kuɗi da na ajiye a cikin jakan nan, na ke sauya muku waje. Kana nufin ka ce ni barauniya ce? Abokina. Hell broke loose when one divorces his wife and the other decides to marry her. The cord became broken. Friends become enemies. Abokina. Sunanka amini, ce sunanka abokina. Zama na amana ba haka yake ba in za ka yi nazari. Ka ɗauna amini, ni kwana ɗauke ka abokina. Zama na amana zan gyara hakan shi ne alkawari. Abokina. An AS Mai Kwai movie starring Alinuhu, Fati Ladan, Aisha Ali, Balaraba Jaji, Fati Musa, Binta Kofa Soro, Nura MC, and above all, Alhassan Kwalli as he makes his return to the screen. In ba dan kai ba da tun na saki yarinyar nan. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafifici a cikin ku shine wanda yake kyautatawa iyalansa. Abokina.
abokina. Produced by Abdul Aziz Al-Sumo. Story and screenplay by Nasir Gwamnazu and directed by Al-Gunzak. Komai rintsi sai na aure ki. Ni bukatata Buhari ya rabu da matata. Me yasa ka dage akan lallai sai ka mayar da babban aminin ka ya zama babban makiyinka? Kika na gamata. Ki har kin isa ki hana ni abin da Allah ya halatta. Wace ce ki? Abokina. Watch it to witness how a bond could be broken for selfish reasons.